أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. yan uwa barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin alkur'ani. Za mu fara da suratul fatiha yau insha Allah a cikin wannan majalisi namu mai albarka mai dimbin tarihi. To yan uwa kowa sai ya bude alkur'anin sa. Za mu fara da suratul fatiha, kuma ba ajiye qur'ani a ƙasa, ko dai ka dora shi a sama ko akan cinyarka. Yawa kun shirya? To أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ayya biya mu ji kada ka ce a'udhu a'udhu saboda hamza din da kuma ainun din a'udhu sai zal da yake fita ta nan a'udhu na biya mu ji ahsant ka kyauta a'udhu billahi minash shaitan sai an ji wannan minash shaitan minash shaitani nirra wannan kasara ka yi ta sosai nirrajim arrajim kaga isti'aza tana da wajen kasara guda 6 kenan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ahsant na'am bismillahi bawon din kula kada ka kumbura ta bi saboda zaka ji kaka ce be ko wani abu da mai kama da haka bi ba'un bil kasra bi ba cha be bi ne bismillahi bismillahir rahmanir rahim suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki saboda wa maliki yawmiddin rawhi nasirun kaga mutum biyu ne a shadibiya suke cewa maliki isbatul alif amma wal baqun suna cewa maliki ne shi yasa zaka ce maliki sai inda ya kamata mutane su kula da kyau ihdinas sirata ihdina na din ta fito saboda iyyaka an tufakhima mustafilin in kana al-isti'la bihi muttasila ma'ana ga nunun muraqqaqa ga sadun mufakhama ihdinas sirata sai an'amta wa haris ala sukuni an'amta wal maghdubi ma'a dalalna waɗannan kalmomin an'amta sai ka kai matuƙa ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin masha Allah ahsantum barakallahu fikum anan ne muka zo ƙarshen wannan halka insha Allah za mu haɗa halka ta gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh